kuma ma yau a ce babana a Kango yake zama. Kango, kun san Kango gurin da ba a gama ginawa ba. Zan je in zauna a can kuma in rayuwar da yake rayuwa, bare ma da rufin asirin bara a ce babu ba. Iyayenku wasu ba sa ma iya nuna iyayensu. Nuna iyayenka, har ka sake cewa iyayenka dan talakawa ne ko wani abu. Talakawan ne suka haife ka, kuma su komai ne. Ku kiyaye, ku ji tsoron Allah mutane. Kai da mahaifiya su zauna su haife ka, su raine ka, ka girma, ka zo kana wa mutane rainin wayo. To waye iyaye ba su haife shi ba? Ba kyau, ku daina, bai da amfani. Ni shawara nake baku, bare ma mata masu ƙarya. Sai yarinya ta zo, ni na yi makaranta kaza, na yi makaranta kaza. Yan iska, amma aka ce ga alkur'ani an kawo an bude, zo ba mu aya biyu ma kawai, ba wani dogo ba, ba da yawa ba, aya biyu kawai, sai ka ga mace ta fara ina. In an yi magana sai su ce Allah ya sa su cika da imani. Ba ya gaya muku ana addini babu karatun ilimin addini? Ai ba yi. Dole sai kana da ilimin addini zaka tsaya a gaban mahaliccin ka kai sallah ba. Ku ji tsoron Allah. Ku je ku yi ta ƙarya kuna zagin mutane. Ya ba na yaban kaina, amma na rantsi da girman Allah, ko tantama ba na yi a kaina. A ajiye min Qur'ani, a ajiye miki Qur'ani, in kin isa ki abin da zan yi, ba yaban kaina nake yi ba. Da wuya ni ba na ƙaryar rayuwa. Abin da na sani shi nake faɗa, ake cewa komai. Amma ku zo ku yi ta ƙarya, ku yi ta ƙarya, ku ta ƙarya. Ku da za ku zo ku gode wa iyayenku, ku yi ƙoƙari ku kyautata musu, kyautata musu inda za ku yi da bin su, da wannan shine fa riban aihuwar ku da suka yi. Ni dai na rabu da uwata lafiya, ina tare da ubana yanzu, kuma ina roƙon Allah ya raba ni da shi lafiya. Ina kuma alfahari da shi. Ina son babana. Wata yarinya ranar ta ce min wai gidanmu taku nawa. Gidanmu taku nawa. Kun san gidan da mamanta take ciki ma ba gidan ubanta bane ba, gidan mijin mamanta ne. Amma ta zo tana gadara da gidan, da in yanzu ya saki mamanta dole ta bar gidan. Kuma duk wanda ya san Maiduguri ai ya san yanda Maiduguri suke yankan fili kaman ba gobe. Rabin fili a Kano, a Maiduguri in rabi ne tabbi, ai yana da girma sosai. Haka ake yankan fili to a Maiduguri. Dan Maiduguri ya wuce karfin ka ce mai wani gidansu taku nawa ne. To taku nawa ba wanda su an gana su na iyayensu ba, wani ma aka sani ko shege ne. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya kyauta. Allah ya sa su gane su daina ƙarya. Ni dai iyaye na kakanni na 'yan ƙauye ne, ni kuma Allah sai ya sa a birni za a haife ni. Kuma ko ƙauyen ne babu ruwa na, har yau har gobe ina zuwa ƙauyen. Har yau har gobe ina zuwa ƙauyen, in je in yi ziyara, in gansu, in ji daɗi, in dawo. To ni 'yar ƙauye ne, ni ba Fulatana ce kuma Fulanin tashi. Bororo, to ni Bororo ce. Kaka ta haife ta gindin bishiya, ni mama na an haife ta a Wurin Ɓokki, baba na an haife shi a Gwarram.
sabuwa na tsohuwa, gwaran tsohuwa na jikin alkaleri local government. Ni kuma aure ya hada su da mamana ya kai ta Maiduguri ta haife ni da ni da sauran yan uwana. Kuma har yau in naje ƙauyen su babanmu ina zuwa gona in yi roron wake, roron gyada. Kai tun ban iya ba ma, har na saba yanzu dai na je kawai in ana yi zan ɗauki dan kwalin kakata in tafi in je in ciko shi, in nayi aka ba da kaso na in dawo da shi. Har yau ina zuwa. Ni rayuwa ta babu ruwana. Da rana wani wata yarinya ne kun sanya take kuwa. Na rantse da girman Allah, Allah na tuba ka yafe ni. Labari nake badawa ba zagin halitta nake ba. Mummuna fuskanta kaman kashi, amma ta kalli tsaban ido na take ce mun wai ita ba sa'a ta bace, ta fi ni komai. No, ƙarya kike yi. Ai yau mace duk munin ta wallahi tallahi in dai ta amsa sunanta mace ba za ta taɓa yarda wata ta ce ta fi ta ba macen ba kenan. To ni mace ce, cikakkiyar mace, ba mata na rako ba. Amma ni da ke kin san da bambanci sosai ma. Bambanci ma ba sai an faɗa ba, ko makaho ya shafa ya san gaskiya ya san ƙarya. Ku je ku kyautata wa iyayenku, ku je ku bi iyayenku, ku daina ƙaryan iyaye. Waka daina baro gidanku kana zuwa gidan wasu kana ɗaukan hoto kana sawa, bai da wani amfani. Ni ko a ina nake naga dama in yi hoto na ko video na zan yi. A gidanmu ma ba ruwa na, a ina ma ba na yin video. A gidanmu a ko ina yin video nake, har a cikin kitchen. Mutum ya ganni na yi video a gidanmu ya ce gidanmu ba kyau, ya ga ikon Allah. Tunda gidanmu ne ai ba uban shi ya siyo mana ba. Mutane ku kiyaye, ku kiyaye, ku kiyaye. Baba Hamza, babana kenan, ya fi mun kowa a duniya in ka cire mahalitti da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya fi mun kowa babana. Kuma babana wani ne ba. Ai ba sai babanka yana da kuɗi yake wani ba. Tunda ya haife ka ya girmar da kai shi wani ne a gurin ka, wani ma babba sosai. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa su gane. masu shiga kasuwanni za su lura da haka, daga kayan masarufi na abinci, misali abincin mai tsawabu na wanda ake dafawa ne ko abinci irin wanda za ka bude da ci kamar biskit da sauransu, za da duka harbe yawa ko girma ko tsawo ko kwaliti misali, hatta abubuwa ma na gargajiya na yau da gobe dan zubin mai son jin labari na ya ji. Wannan shine labari na. Ina son iyayena, mai iyayena 'yan ƙauye ne, ba kuma 'yan ƙauye fituk ba. Babana mahaddacin alkur'ani ne kuma marubuci. Kun ji? Marubuci ne na alkur'ani kuma mahaddaci ne. Ya kuma yi makarantar boko, masha Allah. Mamana ma haka zalika ni ma. Da ma dai ban samu ni na gama makaranta na ba, saboda matsalan boko haram da muka fuskanta a Maiduguri. Ban gama karatu ba, na bari saboda tsoron yan boko haram su sace ni a gidanmu. Na daina zuwa makaranta, amma islamiya ban daina zuwa ba. Ko yanzu ma ina zuwa islamiya. Kuma karatun addini na sauke alkur'ani, ina sake zan yi sauka na biyu.
na bar Maiduguri na dawo Kano ta zama. Ina suratul kafi, ina shafin wa iz itazaltumuhum na ajiye, hadis, lugga, imla, tauhid duka na yi, kuma ina nan ina yi, ina nan ina gani. Ba wai dole sai mutum ya yi karatun boko yake mutum ba. Kun ji? Ga shugaban kasa da yau, shugabanninmu da aka yi, ko in ce gwamnoni da yanzu ake, wallahi wani ko sunan shi bai iya rubutawa ba, amma duk abin da ya zama iyayensa ne. Za ku iya samun mutanen da ba su yi makarantar boko ba, amma samun waɗanda ba su yi karatun addini ba yana ɗan wuya. Kafin ka samu sai an ɗan sha wahala tukunna kafin ka sami wanda bai karatun addini ba, ko kaɗan ne za ka ga yayi. Allah to a kula. Kuma abin da yake damun wasu mata 'yan fim, rashin karatun addini ne. Sai ki ce ke baki mai da hankali ki karatun islamiyya ba, dole sai kin je kin dage kin zama wata shegiya a makarantar boko, ki zo ki taɓata wa 'yan fim suna, kina saka wasu matsiyatan kaya, ku je ku yi ta hauka. Haka kuke yi. Duk kuma rashin karatun addini ne yake jan wannan matsala. Ko ku zo social media ku yi ta faɗa kaman karnuka. Sai ka ce baku da iyayen da suke kallo ne aka gaya muku? Ku zo ku yi ta faɗa kuna zagin iyayenku, kuna tona kanku asiri, banzaye da kai marasa tunani. Wannan iyayenka kake yi wa, ka zo kai ta hauka, ba kyau. Ka nuna wa duniya iyayenka ba su baka tarbiyya mai kyau ba. Ka nuna wa mutane iyayenka ƴan iska ne, ba su sa ka islamiyya ka yi karatu ba. Ku zo ku ta hauka a social media. Matanmu na Kannywood, ku zo ku ta ma mutane ƙarya, ku shegu ne, ƙarya kuke yi. Ku ba kowa ba ne. Kuma mace babu macen da tafi mace. Kun gane ko? Abin da yake jikinki shi yake jikin wancan, shi yake jikin wancan, shi yake jikin wancan. Duka mata ɗaya ne, ba wacce tafi wani. Ku kiyaye. Mana so ranga kace na ce a social media, ni ba na yi. Na ja muku kunne. Ku kiyaye yara. Ku daina yin abin hauka a social media saboda iyayenku. Ni ubana duk abin da nayi a social media yana kallo. Akwai bidiyon da babana yake masifan so wanda nayi, wani yaro da yake cewa yazo sayan paracetamol, yake cewa parangatamol. Babana kullun sai ya ganshi yayi dariya. To in kuma na iskanci nayi fa, ko nayi maganan banza fa, da yana nan in ya gani sai ya ce wannan yarinyar kaza ta masifa. Har aje garin haka amma baki ka shiga uku. Dan Allah ku kiyaye. Dan Allah mata. Kake ga idan kina fim ke kaza, ke kin zama wata abu, ki fi karfin iyayenki. Haba. To wallahi tallahi in ba ki bin iyayenki, ko kin zama wata shegiya a harkan fim, wallahi sai kin faɗi ƙasa. Daukakan ba ta je ko ina ba sai kin faɗi saboda baki bi iyayenki ba. Shi yasa ko da iyayenki ba sa son fim din, ki tausasa su, ki danne musu zuciya, su barki. In sun barki kina yi a haka zaki ta lallaban su, kina kwantar musu da hankali har ki samu abin da kike so. Don in ba addu'an su ba ci gaba. Ba kyau. Ni ne alhamdulillah. Ranar da mamma na za ta mutu ba wanda take kira sai ni. Fati, ku kula min da Fati. Da ma ba Fati take cewa saboda kun san harshen Fulani. Fatu me take cewa? Ku kula min da yata. Kuma ba ni kare bane ita lokacin, mu biyu ne da namiji daya uku. Amma ni kadai. Na rabu da uwata lafiya. Ina nan ina kokarin rabuwa da mahaifina ma lafiya.
in na gama da mahaifina lafiya na kammala, ni ma dole 'ya'yana su bi ni saboda na bi iyayena. Kuma duk wanda ya min halatti a industry wallahi sai na gwada mai nima 'yar halatti, sai na mai wallahi halatti nima. Mu bi iyayenmu mu samu nasara a rayuwarmu. Idan kuka kula wani abu, kuka fuskanci wani abu, in muku dan misali da Adamu Zango, abin da yasa har yanzu Adamu Zango ya ƙi yayi ƙasa, ya ƙi yayi ƙasa, shi da yallaɓai dama an san maman shi, baban shi kuma ya mutu an sani, shi ma uwa ce kawai ta rage mai shi Adamu ko? Amma yana son uwar shi, yana bin uwar shi. Kun ga waɗannan su biyu da Adamu Zango da Ali Nuhu, idan kuka kula ba maganan ci baya. Kun san me hana su ci baya har yanzu? Saboda suna son iyayensu, suna girmama iyayensu. Kowaye iyayenka to ka girmama su, ka kyautata musu. Suna kyautata wa iyayensu da Adamu da Ali, suna kyautata wa iyayensu, suna son iyayensu. Shi yasa kullun suke ci gaba, shi yasa ba su taɓa faɗuwa ba sa faɗuwa sai dai nasara, saboda suna son iyayensu. Mu ma sai mu yi ƙoƙari mu yi koyi da su wa'annan mutanen. Da ba su abin iyayensu ba, da yanzu ba a maganar su a fim, amma suna bin iyayensu, kullun iyayensu suna musu addu'a, shi yasa suke ci gaba. Mu ma mu yi ƙoƙari mu zama irinsu. Kuma yau kowaye ubanka ne. Gashi sun ci gaba kuma suna kan cin gaba. Mu zama kamar su. Numa shawara ce mai kyau, kyauta nake ba mu. Allah ya kyauta. Sannan 'yan mata kun shigo fim, duk waɗanda suka taimake ku dan Allah ku ringa nuna sun muku, kun ji? Kar ku zo sai kun zama wani kun ɗaukaka sun muku hanya. Ba mutum ke ba wa mutum abu ba, Allah ke ba wa mutum, amma ba Allah bane zai sauko da kanshi ya maka, sai dai ya turo maka sila. Akwai wata yarinya, ba sai na kama sunanta ba, a Izzar so take an mata, amma yarinyar nan buɗan bakinta da na ce sun yi miki, me ta ce min? Ce min ta ita wallahi ba su mata ba, Allah ne mata. Ce kowa ya san Allah ne yake yi, ai amma su waye sila? Wallahi ni ba su bane sila, Allah ya sauke su zama sila. Ba su zama sila ba, kaga wannan halin akuyanci ne, ba za ta je ko ina ba, ba fata nake mata ba. Bata san halacci ba, shi yasa ba ta ci gaba ba, ko ta ci gaba sai ta dawo baya. Haka ta faɗa min, na ce haka kika ce? Eh mana, duk kuma wanda ya zage ni a cikin sai dai mu ci uwar juna. Bata isa ta je gaban shi ta ce za su ci uwar juna ba, wallahi sai dai ta faɗa a bayan idan shi ta
ce in yaya Lawan ya zage ta za su ci uban juna, wallahi ƙarya take, sai dai ya ci ubanta. Amma kaga da baya nan ta faɗa sai a shanye, saboda mutumin da ya maka baka isa ka biya shi ba. Yanzu mu idan Lawan ya ce mu biya shi, ko kuma darakta ya ce mu biya shi, da me za mu biya shi? Wallahi ba mu da hanyar da za mu biya shi, sai dai addu'a da fatan ci gaba, amma ba mu da yadda za a yi mu biya su. Mata yan fim mu yi ƙoƙarin yi wa waɗanda suka ɗaga mu halacci ko kaɗan ne, kan mu musu butulci, mu zama butulaye. Shawara ne nake badawa, saboda wanda ya taimake ka a rayuwar na ya gama taimakon ka, ba abin da za ka yi mai ka biya shi, babu shi. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu cika da imani. Ni dai na gode wa Allah, na gode wa Lawan Ahmad, na gode wa Nura Waye, na gode wa Adamu Zango, dukansu ina godiya gare su. Allah ya saka da alkhairi. Na kuma gode wa mahaifina da ya haife ni, na gode wa mahaliccina da ya halicce ni. Mutane ku rage girman kai da iyayi da shegantaka, saboda fa ku taɓo ne. Kakka ga wai fatan ka smooth, kai taɓo ne. Dukkan mu kuma da abu ɗaya aka yi mu, kuma taɓo ne, dukkan mu taɓo ne. Mutum yana taɓo sai iyayi. Yan tallama yanzu sun shigo fim iyayi suke ma mutane in suka zama wani abu. Allah ya kyauta, Allah ya shirye mutane, dukan mu haddani Allah ya shirye mu. Allah ka ƙara shiga tsakaninmu da makiyanmu. Ya Allah ka kare mu da kariyanka mai albarka. Allah ka raba mu da masifa da bala'i ya Allah. Allahumma ajirni fi masibati wa kalfini khairan minha. Amin ya Allah. Amin. Fati Oruma yar ƙauye ce, baka isa ka ce min yar ƙauye ba. Shi wanda ya fito daga ƙauye ma ai baya buya, kuma ƙauye ai ƙauye ne asalin mutum. Ƙauye ai shine asalin mutum. Kuma ni na gode wa Allah da ma aka na san asali na. Wani bai ma san asalin shi ba, shine gashi da karan kanshi amma bai san me asalin shi ba, bai sani ba. Ni kuma fa ƙauyen da aka haifi maman kakata ma na sani. Labarin kakata tun daga fitircin ta ba wanda ban sani ba, bari in dan baku kaɗan daga ciki. Kakata ta auri Abdullahi, baban mamana, dan uwanta ne da mamansa da mamanta uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ta aure shi, da ta aure shi aka kai ta gidan miji. Baya iya kiran sunanta, sai dai ya ce mata ngellake, sai dai ya ce mata aya. Wannan ba zai iya kiran ta da Hadiza ba, sai dai ya ce mata oya. Wannan kenan da fulatanci, oya. Haka yake gaya mata, har aka haife mu, mamanmu aka haife mu, sunan ya bita muke ce mata oya. Mamana kuma tunda aka haife ta ngellake take ce mata kakattawa, ba ta kiran sunan mamana, sai dai ta ce ngellake wannan yarinya. Amma da ikon Allah da mamana ta haifi yayata, sai take kiranta da Ummul Khairi.
aka to rayuwa yake, komai canjawa yake yi, komai yana canjawa. Ni kuma ba ma zuwa na zauna a cikin fim in tabbata ba. Ku taya ni da addu'a, in Allah ya kawo min mijin da zan aura, zan yi aure na in tafi gidan mijina in je in haifi yara na, in tara su da yawa, in ba su ilimi mai kyau mai amfani, su girman aurar da su haihu su kawo min jikoki na. Shine fata na, in mutu a gidan mijina, in shiga aljanna, in bi mijina sau da kafa. Shine fata na, bani da fatan da yafi wannan. Kun ji? To ni dai zan iya ce muku ma'assalam. Kun ji? Na gode da lokacin ku, kuma da kuka bani kuka ji bayanai na duka. Na gode.